Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ahlan bikum bi hudurikum ila hadhihi qana'ati Jabiri TV. Okay, to kai tsaye muna muku barka da halarta zuwa cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka, yimkin da dai ka an ka danna subscribe kenan. Idan ka danna alama ta subscribe, daga nan zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke dorawa a cikin channel tamu ta Jabiri TV. Okay, to dan haka kai tsaye zaka iya dannawa yanzu haka domin dukkanin wani bidiyo idan mun dora sabo za a sanar da kai. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Izan masha Allah ashkurukum bi hudurikum ila hadhihi alqana'atina. Ok, to kai tsaye kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon shine inda zaka samu kuɗi ta hanyar amfani da wani website. To kamar yadda mutanen mu suka dauka, idan suka ji an ce hanyar da zaka samu kuɗi ta internet, ƙarin bayanin da zan yi shine zaka ga su mutane suna tunanin ai hanya ce kawai da mutum idan ya bi ta zai yi kuɗi. To abin ba haka yake ba. In dai ka ji an ce hanyar da zaka samu kuɗi a internet shine ana nufin hanyar da zaka dinga dan samun abin da zaka rufa wa kanka asiri, ko mu ce abin da zaka dan dinga samun na kashewa ko na data dai haka misali. To amma wasu sukan dauka ai hanya ce kawai da mutum zai bi ta lokaci guda ya kuɗi. Tabbas ana yin kuɗi ta bangaren social media, to amma kuma ba wannan hanya irin ta samun haka ba tare da kayi wani abu. Misali ka kirkiri wani abu na website, ko misali ka kirkiri wani application ka sa a Play Store, to ba irin wannan ba. Idan aka ce zaka samu kuɗi ta internet ta irin wannan haka, ka dan yi like ko kuma ka dan yi sharing a wani abu, to wannan ba a yin kuɗi kai tsaye ta kansa, sai dai ka samu na kashewa misali. Ok, to kai tsaye haka ne ta samu aka muku bidiyo akan wannan website din, wanda kai tsaye idan kai amfani da shi zaka samu dama ka samu kuɗi ta hanyar amfani da shi. Zan samu link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka shiga zai baka dama ka yi rijista kai tsaye. Mu ga link ɗinmu yanzu a haka da kuke gani gashi nan a WhatsApp, za mu shige shi kamar haka. Ok, to kai tsaye fuskar da zai kawo ma ta farko ita ce kamar haka. Nan full name, nan surname, nan email, nan phone number, nan password, nan confirm password. Anan za ka sa sunanka, sai ka sa username da za ka dinga amfani da shi a cikin website din. Nan sai ka sa email ɗinka, nan sai ka sa number ka, nan sai ka sa password, nan kuma sai ka kara maimaitawa domin ka tabbatar da daidai ka sa ko ba daidai ba. Daga nan kai tsaye sai ka zo ka taba complete registration ɗin. To sakamakon ni ina da account a ciki, kai tsaye zan danna nan wajen sai ne login kamar haka. Ok, to kai tsaye gashi yanzu ina yin login, gashi nan ya login is successful. To kai tsaye zai bude mana zuwa cikin wato website ɗin da kuke gani. Ok, to anan kamar da kuke gani anan haka zai baka dama, nan ga duka labarai ne kamar yadda ka'idar da yadda take a cikin application din shine ta hanyar karanta waɗannan labaran misali. To idan ka karanta duk labarin da ka karanta ko ma ba ka karanta ba, za ka iya shiga ciki kai comment. A yanda kai comment din shine za ka samu wannan kuɗin da ake magana. To sai ka taɓa wannan ga wajen da aka sa wannan ɗigo guda uku a layi guda uku a kwance, sai ka taɓa su kamar haka. Anan sai ka taɓa wajen da aka sa dashboard misali. Ok, wannan shine dashboard ɗina, duk da cewa ban daɗe da sanin nima bayanai akan application ɗin ba. Har yanzu haka dai ina da kuɗi 250 a ciki. To a yanda kuɗin nan wajen ya kai 1000, to a take zan iya cire shi. Wace hanya zan in cire shi? Ok, to da zarar ya kai 1000 ko fiye da haka, abin da zan yi shine zan taɓa wannan ɗigo guda uku nan kamar haka, koma baya. Ga wani waje da aka sa withdrawal gashi nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Ok, to kai tsaye zai kaka wannan fuska kamar haka. Sai ka taɓa wajen da aka sa withdrawal by bank, sai ka taɓa. A nan zai baka dama ka zaɓi bankin da kake so ka tura wannan kuɗin naka zuwa cikinsa. Ok, to wannan kenan. To hanyar da zaka samu kuɗin kuma shine zaka taɓa wajen da aka sa read news, sai ka taɓa shi kamar haka. A yanda ka taɓa shi zai kawo ma labarai da yawa a ciki kamar yadda na faɗa muku ɗazu. Nan duka labarai ne. Yanzu idan na faɗa muku daman 251 ne yake a balance ina, yanzu bara ku ga in karanta wannan labarin sai na yi comment. Ba wai dole sai ka karanta ba, kana zuwa za ka yi comment sai ka fito ka ƙara neman wani labarin ka shiga ka yi comment. Nan duka labarin ne kamar haka da kuke gani. To nan ga wajen da ake yin comment haka, sai ka taba shi kamar haka. Za ka iya rubuta kuma menene, ba dole sai ka rubuta abu daidai ba. Daga nan sai ka yi first comment, sai ka taba shi kamar haka. Ok, to kai tsaye anan za ka ga sa masu successful. To kawai sai ka koma baya. Yanzu bara na koma muku ku ga ya ƙaru ko bai ƙaru ba. Ok, to bara an ƙara taɓa sai na je dashboard kenan.
okay to kun gani ya karu da kamar haka da kuke gani da 51 ne gashi kuma ya zama da 54. okay to wannan hanya zaka bi da zarar nan din ya kai 1000 ko sama da haka 1000 dai ake iya cirewa kai tsaye. okay to wannan shine karshen bidiyon namu, kada ku manta. okay sai abu ɗaya da na manta kafin na karkare bidiyon shine wannan garabasa za ta kare ne a ranar 12 ga watan da zamu shiga, watan January kenan, kamar yadda kuke gani a nan haka. Freeland nan kuma an sa expire on 12 January 2022. dan haka kai kokari ka samu abin da ka samu kafin su rufe wannan abin din nasu. okay to kai tsaye wannan shine karshen bidiyon namu, kada ku manta ku danna mana alama like idan bidiyon ya burge ku, sannan ku danna alama ta subscribe a cikin channel din. Muna godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.